Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da warhaka wannan lokaci. Kamar yadda muka saba muna dauke da wasu sababbin fina-finai wanda za su fito a ranar Lahadi. Wa'annan sababbin fina-finai ne wanda ko a Indiya wa'annan sababbi ne. Ga duk wanda yake buƙatar wa'annan sababbin fina-finai ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyo har zuwa ƙarshe ya saurari bayani ta yadda zai samu wa'annan fina-finai cikin sauki ba tare da sha wata wahala ba. Idan ne ba ko zan ka wannan shafin namu ka daure kai mun subscribe da alamu kararawa. Da zarar mun dora shirye-shirye mu za ku gansu akan insha Allah. Ga duk wanda yake bukatar wa'annan ire-ire da wa'annan fina-finai sababbi ba ma sai wa'annan kaɗai ba, ko wani irin film har wanda ba kalla ba idan ka ɗauko lambar mu wanda muke aza muku tare da fastocin akwai ta Cote d'Ivoire akwai ta Libya wanda za ku iya mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ku iya biyan kuɗin ku mu saka ku a ciki, wanda duk wasu fina-finai da kasan ana fasara daga kowane kamfani za ka iya samun su a cikin group ɗin na VIP, har waɗanda ba kalla ba idan ka shiga ciki za ka zo ka iske su a cikin group ɗin gara ɓasa, wanda kuma muna saka fina-finai daga kowane kamfani. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to dama ce ta same ka duk ƙasar da kake insha Allah dan ka ɗauki lambar mu za mu saka ka a cikin wannan tsarin namu na VIP, wanda za ka iya samun duk wani film da ya hito a ranar da film ya hito a ranar muke saka shi a cikin group, wanda za ka iya kalla, za ka iya sabkewa, za ka iya kuma kuɗi na kawai ake biya za ka iya shiga cikin wannan group na VIP. Yan kuɗi ne yan ƙalilan wanda za ka iya biya a sa ka yi maka rijista ta wata guda wanda za ka iya biyan kuɗin ka. Duk wanda yake so lamba za ta ɗauka ga ta nan guda biyu, akwai ta Cote d'Ivoire akwai ta Libya wanda za ka iya ɗauka. Idan ta Libya ce za ka iya samu na ne ni, idan kuma ta Cote d'Ivoire ce akwai abokin aiki na wanda za ka iya samu wanda za ka iya biyan kuɗin ku. Duk ƙasar da kake za ka iya shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya biyan kuɗin ka a yi maka rijista ta wata wadda kana zamanin ne fina-finai za su iske ka inda kake ba ka shan wata wahala kana insha Allah. Idan wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group sai ku ɗauki lambobin mu sai ku taɓo mu ta WhatsApp. Ga duk wanda yake so sai ta taɓe mu insha Allah. Mun gode ga duk wanda yake buƙata.